Jama'a na sake dawowa wannan tasha ta Maraba, inda a wancan faifai nawa na ce ana yin lodi a gurare muka samu wasu matasa da suke yin lodi. An lura ma ga wajen nan dai cike da jama'a, wanda ya nuna dai wannan yanki ba a kula da waɗannan dokoki na hana kusantar jama'a da kuma na yaki da wannan cuta ko annoba ta coronavirus. Na samu waya daga manajan Gombe Line na wannan tashar, wato Alhaji Turaki, wanda gashi nan kamar yadda kuke ganin sa. Turaki, me za ka ce ne? Ka ce min kana da martani kan wancan zantawar da muka yi. Ito, Alai Nasiru, yau kusan sati hudu rabonmu da Gombe Line CP ko LB ta zo ta yi lodi a nan gurin. Kuma muna iya a bakin kokarinmu na mu ga koma wace mota ne muna hana ta lodi zuwa Gombe. Domin mu ma kanmu da iyayenmu da iyalanmu da abokananmu da 'ya'yanmu su ne a Gombe. Idan muka bar wani ya ɗau ciwo daga wani gari ya kai Gombe, kanmu muka cuta. To duk dukiyar da za ka samu bata kai lafiyanka ba, ko na 'ya'yanka ko na iyayenka ko na 'yan uwanka. Amma Turaki, su waɗannan masu yin lodin wa suke wa aiki ne? Waɗannan 'yan agoro kenan, wanda su ba sa ƙarƙashin kowa, ba wanda ya isa magana a kansu. Mun yi report ma 'yan sanda a kansu, kamar misali shi DPO na Maraba Yahuza, mun sanar da shi a kansu, yana iya ƙoƙarinsa, ya haɗa ma da ASP Joshua, ana zuwa na patrol na kama su. So da ke kasan shi dan agoro dan iska ne, in 'yan sanda sun kawo hari sun gudu, 'yan sanda suna tafiya za su sake dawowa, za su loda mota Sharon ko Betara su sa kudi aljihun su tafi. Wasu sanya direba zai je a hanya ba, za su isa lafiya ko ba za su isa ba, duk shi ba damuwarsa ba. Amma mu masu bin doka da oda ne, kamar irin ni Turaki, ogana jarumar da ya ce mini idan har ma na ga Gombe Line CB ko LD, in haɗa ta da hukuma na 'yan sanda su kama ta, ba ma wai in barta ta tafi ba ma, balle a yi mata lodi, a kama ta ma aka ce. Waye ne ya zo ya rufe wannan gate? Na ga ban taba ganin sa rufe ba sai yau din nan. So abun ne mun ga yaran sa zo su fi karfin mu, shi sa muka ƙara ƙarfi, muka sake samun hukuma, sai suka zo suka kulle gate din. A yanzu hakan na akwai 'yan sandan da ba su da uniform, suna nan a cikin yaran, suna jira ko da wani yaro zai ajiye mota da a kama shi. Da ke kasan shi wannan bara mu ce ga wane da wane ba, don kar yaran su gane su. Turaki, wani abin da yake bani mamaki, wannan yankin ya fi yawan jama'a, kuma kamar mutane ba sa jin bayanan da ake cewa wannan cutar tana yaduwa idan ana samun cinkoso. To wannan yanki ne na Maraba, kowa akwai. Wani rabon shi irin wannan yaran, wani rabon su da gida ma bi shekara 10, wani kuma da garin su ma bai isa je ba, sai suka haɗu da na banza da mutanen kirki masu neman abinci. Kullum an haɗu, ka ji 'yan sanda sun zo su yi kora, masu neman abinci su sun yi asara, don iska kuma su masu wawa. Shi sa ga suke mobilizing kansu, suke haɗuwa a wannan wuri ɗin. Amma mu ma kanmu sun bi sun dame mu. Yanzu a Turaki, idan fasinjoji suka zo suka neme ka nema musu mota, ya za ka yi? In kan sanar da su cewa mu Gombe Line ba ma aiki, National Union ma ba sa aiki. Don sanin haka ne ma ya sa da safe ma ko ka nemi a waya baka samu na, sai na yi sallan azahar nake fitowa in zo in gaya wurin yake. To jama'a, kamar yadda kuke gani ga sauran mutane da dama waɗanda suke tare a wannan tashar, ba mu san ko akwai mai son faɗar wani abu ba. Abin da damu faɗa, mai gidanmu ya gama faɗa, yadda ka jinna haka yake. In damu faɗa bai mu ce mu faɗi abin da ya faɗa ba, shine gaskiyar labari. To wani mataki kuke ɗauka? Na ga ku ba kwa damuwa da cinkoso ma waje ɗaya. Mu ne ko muke damuwa da cinkoso, domin shugabanninmu sun mana kashedi kan wannan, kuma muna bi yanzu. To ina fatan Allah ya kare kowa daga wannan annobar. Amin amin. Yawwa. To wannan in kun duba ita ce wannan tashar, inda kuma ga nan wannan allo da ke nuna inda motocin nan ke tafiya, wanda suka shafi motocin Adamawa, wato Adamawa Sunshine, motocin Yankari wato na Bauchi kenan, sai Gombe Line na ga har da ma jihar Katsina da sauran wajaje har Zamfara, Sokoto, duka suna nan. To amma dai
abinda na lura da shi motocin da suka shafi na gwamnati ba sa hada-hada sai watakila waɗanda suke satar fage kenan. Daga nan tashar tifa garage da ke nan Maraba, Nasiru Adamu Ali ke cewa mu zama lafiya.